abinda za mu fahimta sahabbai suna bibiyan yanayin manzan Allah. Yanzu mutum nawa ne a cikin mu nan saboda Allah in yana jin yunwa za ku gane yana jin yunwa ba a ganewa. Ballantana kuma wani a ce yana nan yana da wata matsala watakila yau gidansa ba a dora tukunya ba dan ya zo kuna ta gaisa ana ta assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah kwana biyu in dai bai maka bayani ba za ka gane ba. Wanda ya kamata ya zamanto muna da irin wannan, muna bibiya, kana fuskarwa da ka duba za gane akwai matsala sai ka warkar masa da matsala. Yau din nan ake bani labarin wani alhaji, Allah ya saka masa da alheri, dukiyarsa Allah ya kare ta, Allah ya kare masa buɗi. Ni ban ga wani mutum a kanan nan wanda yake abin da yake yi ba. Wasu ma har gani suke ba daidai yake ba, ko ba shi da hankali ko ba shi da wayo, saboda yadda yake kashe kuɗinsa. Wani ya zo ya tsuguna gabansa ya ce wallahi alhaji akwai matsala, na shiga matsala kaza, na shiga matsala kaza, kuma ga yara za a aurar da su, ga wane ne. Sai ga yaran sai ce ba shi miliyan 1. Dattijo ne mutumin, ana ba shi miliyan 1 sai faɗi, sai asibiti a kwantar da shi a asibiti. Bai taba ganin miliyan 1 ba, bai san ya ake samun miliyan 1 ba. Shi abin da yake tsammani irin a bashi 5,000 ya ce a bashi miliyan 1, sai ya faɗi. Aka ɗauke shi rangaranga aka yi shi asibiti aka kwantar da shi. Shi ne aka zo abokan alhajin suke cewa da shi, ciyaman ka san abin da ya faru, ce ai wannan da kace a bashi kaza wallahi faduwa yana asibiti, yayi ta dariya, sai ce ku tashi mu je mu gaishe shi. Aka je gaishe shi, a ce abin da ya faru kenan, alhaji ai kaza, sai ce a ƙara masa wata miliyan 1. So da haka abinda ana son ya zamanto mutane, ya zamanto muna bibiyan junarmu. Da yawa wani za a gan shi fes da shi kuma wallahi yana cikin matsala, ko ba haka bane? Mu abinda muka saba yawanci ba ma bibiya sai an yi wannan mutumin da nake gaya muku, mai doya igani kawai sai yi faki, ba shi da abin da zai yi da doya. In kuma zai siya ma ba nan ba shi da lokacin da zai ce a siyo doya, kawai ana siyowa ne a kai abin da ake bukata. Talaka ai shine yake shiga kasuwa iyo siyayya, mai hali na ransa da wani shiga kasuwa, ko ba haka bane? So da haka ya ga mai doya ya ce doyan nan ta haka nawa ce, ya duba ya ce to kuɗi zan sa ma suna zan sa alhaji ko taya, ya ce a gaya min gaskiya, to 4,500. Ya ce haka za a siyar, shine gaskiyarta? Ya ce gaskiyarta ne. Ya ce a ɗaure min, aka ɗaure. Ya ce a sa a mota. Da aka sa a mota sai ɗauko 50,000 ya bashi, sai ce na me wannan? Ya ce ai baka ne, ja mota mu tafi. Wannan mutumin wanda wannan wallahi musiba iri Allah in ta tunkaro sai Allah ya tunkuɗe masa, saboda shi Allah abin da yake so, wani bawa ya shiga bala'i ka fitar da shi daga cikin bala'i. To in ka shiga naka bala'in ba sai ka ce wayyo Allah ba, take zai kawo maka ɗauki. Ba muna biyan zuwa mu ce muna ta roƙon Allah, muna ta neman bukata ba, ko baka daga hannu ka ce Allah ba ni ba, duba wani mai bukatar ka biya masa bukatarsa, ka gaya Allah zai maka. Saboda haka taimako ba kashi bane, ba kuma gajiyawa bace, ba rashin wayo bane, ba rashin sanin kima da darajar dukiya bane. Wanda yake irin wannan, kuma wallahi duk mutumin da yake yin alheri wanda ya fi shi farin ciki. In kana yin alheri ran da baka yi ba sai ka kwanta baka da lafiya, sai ka rasa abin da yake maka daɗi. Shi sa aka ce da annabi, fiƙin da ke cikin magana da annabi yake cewa wanda ya ji zuciyarsa ta yi kunci ya shafa kan maraya. Ana nufin ka shafa kan marayan kawai ka bar shi ya tafi? Ka duba wata matsalar maraya ka ɗauke masa matsala, yanzu Allah sai ya ɗauke maka damuwarka dan ka shafe kan marayun garin nan baka ba su ko sisi ba. To wannan shine. So saboda haka sahabbai suna bibiyan yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wataƙila wasu za su ce wane ne wanda yake wannan, ko na dan ku SKY duk wannan tambaya mu wurin ilimi da kuke ji na Malam Amin Daurawa shi yake daukar nauyinsa. A shekara guda ina biyan sama da miliyan 25. Gidan rediyo sama da guda 25 ake yin wannan program din a Najeriya, kuma ba wanda zai zo ya ce da kai ka biya ko ka biya ko baka biya ba, haka kawai yake yin abinsa. Kuma in ya zo ya tsaya a nan gurin kafin ka ce an tara unguwa guda mutane su da ya samu ko shi bai iya ajiye kuɗi ba, da ya samu bayar da su yake.
ni na gan shi a maka laraba sun kewaye shi suna alhaji kabiru duk sun iya kabiru saboda kyauta. su amma wani sai ya zo ya makale yana ganin kamar shi Allah ya bashi amma baya so ya bayar, baya son yayi taimako, baya son yayi abin nan haka. Alheri danko ne, in kana alheri in ka mutu ƴaƴanka Allah ba zai tozarta su ba. Kai wallahi in ka mutu in ka ga abin da Allah zai yi wa ƴaƴanka sai kai mamaki. Wani ma in kai mai dukiya ne to ta sai an samu cikin ƴaƴanka wanda zai dame ka ya shanye ka a cikin dukiya. In kuma kai mai ilimi ne kake bada ilimin baka ruwa ilimin, a cikin ƴaƴanka sai Allah ya fitar da wani wanda ya fika, ko a cikin jikokinka Allah ya fitar da wani wanda ya fika. Mu iyayenmu na taso a gidanmu ina ji suna cewa duk lokacin da uwa take so ɗanta yi karatu ka ruwan miya, in za ki zuba miya ki kurma ta da yawa to ɗanki zai yi karatu. Haka ake faɗa. Sannan kuma iyayenmu maza muna yawan ji suna faɗa suna cewa duk wanda yake son ƴaƴansa su zama sawa a duniya ya dinga kyautatawa malamai, ya dinga kyautatawa mabukata. In dai kana son ƴaƴanka su zama wani abu bayan kai to ka dinga wannan. Wani aka faɗa sai ce ai ustazu so suke a dinga kyautata musu, shi yasa muka ce a dinga kyautata malamai. Ai malamai nace ba ya ustazu ba, ko malamai nace a kyautatawa, don kano ne ya ce ina magana ne a kaina. Akwai malamai akwai siya ustazu, siya sayyidi, irin musu ne siya sayyidi din malam makarantar islamiyya. To haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke bibiyan yanayin manzon Allah. Mutanen da za su gane annabi yana jin yunwa, ya kuma za su bari wani abu ya cutar da shi? Ba za su bari ba. Duk abin da zai to itari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ya fara gama da su sannan zai tarar da manzon Allah. Lokacin da aka yi manzon Allah rotsa a Uhudu, akwai sahabin da ya kifa bayansa akan manzon Allah ya rufe shi. Da aka ɗauke shi da kan manzon Allah, kun san beguwa? Haka wannan sahabin ya zama kamar beguwa saboda kibau wanda suka hau kansa, yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan yana nuna mu'jiza da irin girmamawa wacce Allah yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.